Zakkar kayan kasuwanci. Tun zamanin da kasuwanci shine hanyar da ɗan adam yake canjin kayan amfani da shi, musulunci ya wajabta zakka keɓantacciya a cikin kayan kasuwanci, wato duk wani abin da aka tanada don saye da sayarwa da niyyar samun riba, kamar motoci, kayan sawa, yadika, ƙarfe, katakwaye da dai sauransu. Zakka ta wajaba a cikinsu. Allah maɗaukakin sarki ya ce, ya ku waɗanda suka yi imani ku ciyar daga daɗaɗen abin da kuka nemo. Malamai sun ce wannan ayar tana nufin zakkar kayan kasuwanci. Hakanan da faɗin Allah maɗaukakin sarki, ka karfi sadaka daga cikin dukiyoyinsu, At-Tauba aya ta 103. Zakkar kayan kasuwanci tana da sharuɗa. Waɗannan sharuɗa su ne sai ƙimarsu sun kai nisabi kuma shekara ta zagayo a kansu. Hakanan sai sun kasance dama an tanade su ne domin kasuwanci, wato an yi nufin kasuwanci da su ba amfani ba. Malamai sun ce idan ɗan kasuwa ya canza niyyarsa daga kasuwanci zuwa yin amfani da su, to lissafin shekara ya yanke. Idan ya dawo ya niyyar kasuwanci sai ya fara sabon lissafin shekara, sai dai idan ya yi haka don dabarar ƙin zakka, to lissafin ba zai yanke ba. Game da yadda ake fidda zakkar kayan kasuwanci kuwa, shine za a bari idan shekara ta kewayo akan waɗannan kayan kasuwanci, sai a kimanta su kamar yadda suke a kasuwa, sai a fitar da zakka daga cikinsu ko kuma daga cikin kimarsu. Za a duba maslahar wanda za a baiwa ne. Idan maslaha shine a bashi daga cikin asalin kayan, to sai a bashi. In kuwa za a kimanta ne a bashi kuɗi, to sai a bashi hakan idan hakan shi ya fi dacewa da shi. Daga cikin abin da malamai suka faɗakar a kai wajen zakka shine abin da ake cewa zakka shine uwar kuɗi da abin da aka tanada don saye da sayarwa, amma tabbatacciyar dukiya ba a lissafi da ita, wato ba a fidda mata da zakka, kamar kantocin da kayan suke kai, da firijin da ake zuba abubuwan sayarwa, da motocin da suke ɗauko kayan, da masu lodawa da sauransu. Ba a sharɗanta mallakar nisabi ba a cikin tsawon dukkan shekara tun daga farko har zuwa ƙarshe. A'a, ana wadatuwa da cikar nisabi a farkon shekara ne da ƙarshenta. Ta yaya attajiri zai lissafa ƙimar kuɗinsa? Amsa ga wannan tambaya shine malamai sun sanya hanyoyi mafi sauƙi game da haka. Hanya mafi sauƙi ita ce attajiri zai tantance ƙimar kayansa ta hanyar sanin haƙiƙanin kuɗinsa na kasuwa a sanda zai lissafin, sannan ya haɗa da abin da yake aljihunsa na kuɗi, shin ya sanya su ne a kasuwanci ko saɓanin haka, sannan ya ƙara da duk abin da yake bi na bashin da yake da tabbas ɗin za a biya shi, sannan sai ya cire ko ya zabtara duk abin da ke kansa na bashi daga kuɗaɗen da ya lissafta gaba ɗaya. Abin da ya ragowa sai ya fitar masa da zakka, wato 1 cikin 40. Kasantuwar da yawa daga cikin musulmi suna yin kasuwanci a ɓangarori da dama na duniya, hakan ya janyo tambayoyi da dama kan yadda za a lissafta dukiya. To yadda za a yi shine za a duba bayanin kayan da ake da su wanda ake fidda musu zakka, da lissafta su da fidda musu zakka yayin zagayowar lokacin hakan, ta hanyar amfani da littafin tara bayanan cibiyar kasuwancinsa, ba tare da ya lissafta da ribar da yake tunanin samu ba ko asara. Amma abubuwa kamar kwalaye da robobi da aka tanada domin liƙe kayan kasuwanci da sauransu, waɗannan ba a lissafta su a ciki, in dai ba an siyo su bane don saida su. Amma idan ana saida su ne haɗe da kayan kasuwanci, to za a haɗa ne a lissafi tare, kamar buhuna na musamman. Amma in ba za su yi tasiri kan ƙaruwarsu ba, kamar leda, to ba za a haɗa da su ba, sawa'un ɗan kasuwa ne mai ba da sari ko kuwa mai saida ɗaya-ɗaya ne. Zai lissafi ne dogaro da kuɗin da yake tunanin zai iya sayan kayan a ƙarshen shekara, ba kuɗin saidawa ba. Idan farashin kaya suka canza daga lokacin wajabtar zakka zuwa lokacin bada ta, to abin lura shine lokacin da ta wajaba, ba lokacin badawa ba. Idan kuma abin da za a fidda musu zakka kayan da za a yi safarar su ne, to duk nauyinsu na kan wanda ya mallake su. Hakanan aka mallaki abin da aka siya ta hanyar siffatawa ne bayan sun zo hannu. Idan abin da aka siya ta hanyar siffatawa suna kan hanyar su, to idan an yarjejeniya ne cewa za a sallama su a tashar ruwan mai saidawan, to sun shiga cikin mallakar wanda ya siya
tun da zarar an sanya su a kwantena. Idan kuwa an yi yarjejeniya ne akan sai sun isa tashar ruwan wanda aka saida ma, to za su zama mallakar sa ne idan sun kai tashar ruwan isarsu. Idan kayan kasuwancin sun kunshi nau'o'in kuɗaɗe iri-iri ko zinare ko azurfa, sai a kimanta su domin a san abin da ya wajaba a fitar da su a nau'in kuɗin da attajirin yake amfani da shi wajen kimanta kuɗin kasuwancinsa. Amma kayan da ya yi saurin biyan kuɗinsu ba tare da sun shigo hannunsa ba, to zakar wannan kuɗin ba ta wajaba a kan mai siyan, sai dai mai saida wanda ya amshe kuɗaɗen. Dangane da abubuwan da ake amfani da su wajen sana'anta wasu abubuwa kamar ƙarfe, dangane da sana'anta motoci, da mai da ake amfani da shi wajen haɗa sabulu, to zakka na wajaba ne cikinsu a gwargwadon ƙimar da za a siye su idan shekara ta zagayo a kansu. Wannan ƙa'ida ita ce za a bi dangane da dabbobi da makamancinsu, da ƙwayoyi da tsirran da aka tanada domin masana'antu. Amma abubuwan da ba a amfani da su a matsayin abin dogaro wajen sana'anta kayayyaki kamar gawayin da ake ƙonawa, to babu zakka a cikinsu. Game da zakkar kayayyakin da ba sana'anta su ake ba, ko kuma waɗanda akan jima kan a gama sana'anta su, to za a kimanta kuɗinsu ne bayan shekara ta zagayo a kansu a fidda musu zakka. Idan wani sababi na ba da zakka kamar kayan gona ya haɗu da kayan kasuwanci, to za a yi musu zakka ne na kayan kasuwanci. Ci gaban zamani ya zo da wani tsari na kasuwanci, wato kasuwancin haɗaka ko kuma hannun jari. Zai iya yiwuwa misali jarin kamfani ya zama dala miliyan 3 ta hanyar raba su zuwa 10,000. Kowane kashi zai kunshi hannu mai ɗauke da jari na dala 3. To ya za a yi kenan wajen fidda zakkar waɗannan hannaye? Yadda za a yi shi ne, su masu juya wannan hannun jari za su yi zakkar hannayen jarin inda an yi yarjejeniya akan haka, ko kuma idan wasu masu hannun jarin sun wakilta musu tsayawa akan abin da suka mallaka, su fidda musu zakka maimakonsu. Idan kamfanin ne zai fitar da zakkar, to majalisar fiqhun musulunci da ke ƙarƙashin ƙungiyar ƙasashen musulmi sun tafi akan cewa za a haɗa zakkar ne waje ɗaya kamar ta mutum ɗaya, wato za a yi ƙiyasta ta da abin da malamai suka ce ana yi na cakudawa a zakar dabbobi tsakanin nau'o'insu daban-daban. Wasu malaman kuma sun yi masu kallon abu ɗaya, ma'ana za a ɗauki duka dukiyar tasu a matsayin dukiyar mutum ɗaya ne, sai a fidda musu da zakka akan haka. Mafi yawan malamai kuma suna ganin ba za a cakuɗa su waje ɗaya ba, sai dai kowane mai hannun jari za a yi masa lissafi ne da jalin da ya saka ba tare da cakuɗa dukiyarsa da ta wani ba. Wani abin da ya kamata a sani a nan shine cewa matattarar bincike na addinin musulunci da ke birnin Alkahira a babban taronsa ya tabbatar a kan ra'ayin jamhurin malamai na cewa ba a cakuɗawa tsakanin dukiyar masu tarayya a kamfani, sai dai kowa a yi masa mu'amala da dukiyarsa. Don haka su yi bayani kamar haka, wato don haka su malaman sun yi bayani kamar haka: ba a duba gamayyar ribar masu tarayya a kamfanoni, sai dai kowa za a duba menene abin da ya samu nashi shi kadai kawai. Duba ga wannan, dole ne kamfani ya keɓance dukiyar da zakka ba ta wajaba a kanta daga asalin kuɗin da yake fidda zakkar, kamar dukiyar waƙafi da sauran dukiyoyin da aka tanada domin ayyukan taimako da alheri, da asalin dukiyarsa da ba sa motsi waɗanda babu zakka a cikinsu, kamar gine-gine, tebura, ofisoshi da motoci da aka tanada na musamman domin ɗaukar kaya da dai sauransu. Amma idan masu tafiyar da kamfanin ba su ɗauki nauyin fidda zakka ba, to yana wajaba akan kowane mai hannun jari ya fitar da zakka da kansa. Kamar haka, za a fidda ma hannun jarin kayan gona zakkarsu a tare, kamar yadda za a fidda ma kayan kasuwanci nasu ta hanyar lissafta asalin jarin da ribar da aka samu, kuma za a kimanta su ne da yadda suke a kasuwa a lokacin fiddawar. Su ko hannayen jarin da na kamfani ne, za a fidda musu zakka ne na ribar da aka samu, kenan ba za a lissafa gini da injinan aiki ba kamar yadda ya gabata. Idan mai hannun jari ya sai da hannayen jarinsa kafin zagayowar shekara, to yadda zai yi shine zai haɗa kuɗin da ya saida da asalin dukiyarsa, sai ya musu zakka idan shekara ta zagayo a kansu. Akwai waɗansu dukiyoyin da zakka ba sa wajaba a kansu, kamar abubuwan da kogi ya furzar da su, kamar lu'ulu'u da murjani da kifi, sai dai fa in fa kasuwanci za a yi da su,
sai a yi musu zakkar kayan kasuwanci kenan. Hakanan abubuwan da ake ba da hayansu kamar gidaje da motoci su ma ba a fidda musu zakka, sai dai fa idan kuɗin da suka kawo sun kai nisabi kuma shekara ta zagayo a kansu, to a nan dole ne a fidda musu zakka. Kamar yadda ba a fidda zakka ma kayan bukatun mutane kamar motar hawan mutum da gidansa da yake zaune.